Na ji kira na ansa, na sake jin kira na ansa. Wai shin maza kake kira ko mata? Allah kan mata. Abba, dama kana gari? Lai ina nan ku ai kun zama gayu gaba ɗaya ne kun koma sa suwaga. Ai kawai mu daji kawai ya ne. Zai ba, ka ji ba. Haba, ai mu harkar nan ba ta mana. Allah mu kuma ba normal ko dan dan wankan? Kuma kawai ka fito muna jiran ka. Ya fito majalisa ko? Ya fito majalisa da majalisa ne da kai. Allah. Ai kawai ya za a yanzu. Kawai ka fito fito to normal haka ya za a yi magana kaya an sanya ne da matsala ne kawai ka fito mu za mu haɗa ka mu za mu shirya ka harka wata da to normal ne mu rin biyan daura dabban nan kawai ka gane zan neme ka Yawwa yaron kirki kuna ina ne? Hello? Ina kofar gida tun ɗazu ina jiran ku yanzu ba ku ƙaraso ba. Muna hanya. Yawwa tun ɗazu na ware kuɗi kuma na ja yanzu ba ku ƙaraso ba ku sauri da Allah. Mun to yanzu za mu ƙaraso muna hanya. Rebe mu a gaban wallahi ko ma ke iya samu. Mutum ɗazu nake jiran ku a shekuna kusa ina kuka tsaya haka. Ya ha wallahi mun haɗu da mai jama'a ne ka san yaron har yanzu bai waye. Mun dan ne mun waya da shi yasa muka dan samu matsala a ai hakan ma daidai ne ya kamata kuma ku wayar da shi ba ya dinga zuwa daji yana ta ai dole za mu shigo da shi ya saboda yana ya san hannunsa yanzu me ya kasa wasu da wasu yan ganoni ne gasu nan akwai wata ne? wannan tayaran nan ce da muka same shi a yin tudu yayi wannan gaddamar na gane gane muka yadda shi wannan ai ba ta wai ba za ta yi ba wannan ai mun samu ta kira ko shi ka ɗora layin ka normal ne yanzu abin da za a yi zan yi transfer zuwa account ɗinka yanzu kawai ku je zan muku transfer
kai la ilaha illallah